Assalamu alaikum jama'a, har kullum ni ne na Karat, ina muku fata alkhairi. Kamar yadda kowa ya sani, insha Allahu gobe litinin ko talata za a iya ganin wata a tashi da watan Ramadan. So alhamdulillah, kamar kuma kowa yadda ya san falala azumin watan Ramadan, wanda mu musulmai already muna cikin shi kuma muna kan yi, wanda ina ga wai bincike ne ya gano wa scientist cewa ai idan mutum yana yin azumi so zai sa ya rage kiba da sauran amfanin nuka dai, wanda mu already musulmai muna cikin wannan azumin. Da haka to kaga dole mu rike shi da gaskiya kuma mu ringa yin shi domin samun wa'ancan abubuwan da kuma ladan da Allah subhanahu wata'ala ya ware. Ba za mu ce komai ba, sai dai mu ce mun gode wa Allah da ya yi mu musulmai. Abu na gaba shine zan ba da wasu 'yan shawarwari wanda in Allah da inda mai azumi ya ɗauke su to zai samu sauki a cikin azumin shi. Na farko dai zan fara ba da shawara ta yin sahur. Lallai yadda za a yi mutum kai ya ce ai shi jarumi ne ko bai yi sahur ba zai iya kai azumin shi ko wani abu, kamar yadda annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa cewa yin sahur yana da matuƙar amfani. Mutum ko da a ce ba shi da abincin da zai ci, ya tashi ya yi wannan sahur ɗin, ko ruwa ne ya sha ko dabino ne ya ci, domin wannan zai ba wa jikinsa ƙarfi ko energy wadda zai yi wannan azumin na wannan rana. Talk less of wanda kuma bai yi sahur ba. Na haka akwai alkhairi a cikin sahur sosai, domin kowa ya san lokacin da ake azumi ba a cin abinci, to wannan abincin da ka ci lokacin sahur zai ɗan ɗauke ka wasu lokutan wajen ya ba wa jikinka ƙarfi ko kuma energy a turanci. Abu na gaba da zan yi magana akai shine still dai akan sahur din. Shawaran da zan ba mutane shine kar daga kayi sahur, tsakanin sahur da sallah asuba babu nisa, kar daga kayi sahur ka koma bacci, domin kar mutum ya manta abincin nan fa bai gama da gargajewa a jikin shi ba. Kenan idan kana yin sahur ka koma bacci zaka iya samun matsala ta cinkushewar ciki, gyatsan magwas, wani lokacin ma sai kaga wani cikinsa ya rikice yana gudun dawo, ko in ce zawayi. Kaga kwayin zawayi lokacin azumi, ko kuma samun gyatsa, ko kuma cikinka ya ringa juyawa bayan ka tashi sallan asuba, kai gaba ɗaya ranar ma sai ka ji gaba ɗaya azumin sai a hankali. Abu na gaba shine a shawarce kenan, idan mutum ya sahur kai ya koma bacci, ya tsaya har lokacin sallah asuba yayi. Bayan sallah in zai koma baccinsa sai ya koma, domin yin sahur din zai iya lalata masa ciki. Yin sahur kana yi ka kwanta zai iya lalata maka ciki. Abu na gaba da zan ƙara magana shine yayin da aka sha ruwa, mutane zaka ga wani ya ɗauko ruwa kofi 5 ya sha, wani ya ɗauko abubuwa dai a ta karimo abubuwa. So shawaran da zan bayar shine kar mutum ya samu ruwa kofi 5 ko kofi 10 ko fiye wata guda 5 ko 6 ya ta sha. A'a, in aka sha ruwa kaɗan ci abinka kaɗan, in aka je aka yi sallah aka dawo sai ka ci a hankali dai. Amma wannan a sha ruwa sosai da yawa kamar kofi 10 ko 5 ko 7 kamar da yadda kowa ya san ana yi, gaskiya hakan babu kyau ga lafiyar mutum. Ka sha abin da ya sauwaka, ka je ka yi sallah ka dawo ka yi wannan. Sannan bayan an sha ruwa still za ga mutum ya take kwana abinci, so ya ci an jima kuma ya zo ya ƙara ci. A dai ci a hankali, saboda azumin nan kwana 30 za a ana yin shi insha Allah. Sannan magana ta gaba shine yayin da mutum ya sha ruwa aka je aka yi sallan isha aka dawo, su za ga wa'yansu samari irina sun je sun ɗauko takalma an miki titi ana ta gudu, wai training ake yi, tunda ba a yi da rana ba sai a yi wannan training din a rama shi. So ni a gani na wallahi ba wani training a lokacin nan da ya kai wannan azumin da mutum ya, jininka ya gyaru, jikinka ya gyaru, in ma kiba ce zai rage ma da sauransu. So a shawarce ba wai hana motsa jiki ne ba, amma dai gaskiya a miki titi ai ta gudu gaskiya ba shi da kyau ga lafiya. Ya kamata mutane su gane kuma su yi hakuri su daina, tunda dai duk abin da ake yi saboda lafiya ne. To gaskiya shawaran da zan bayar shine yayin da kake azumi, in ma cikin ka ya cika, me zai hana ka dan yi tafiya dai haka, ko brisk walking shine ka dan yi sauri. Amma ka miki titi kai ta gudu gaskiya ba shi da kyau ga lafiya. So wannan dai shine akan maganar motsa jiki. Sannan abu na kusan karshe da zan yi magana shine
kar mutum ya takurawa kanshi duk abin da Allah ya hore mai bayan ya sha ruwa ya ci ko kuma ya sha. Kar ba ya ce dole sai ya sai kaza ko sai an sai kaza da azumi. A'a, in Allah ya hore ma za ka iya canja ci ma, a ci kwai, a ci kankana, a sha apple da sauransu. Amma in baka da hali ka yi haƙuri da wannan abin da kake da shi, insha Allah. Fatan mu dai Allah ya karɓa wannan azumin. Abu na kusan ƙarshe da zai yi magana shine yin asuwaki yayin azumi. Yana da kyau mutum ya yi asuwaki kamar yadda sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ta zo mana, wanda aka ce ana so ma kafin ka yi sallah ka yi asuwaki. To duk da dai yanzu ba wai cika yin asuwakin ake ba, amma in azumi ya zo ina fata mutane za su ringa asuwaki, domin insha Allah zai taimaka wajen sassaita musu bakinsu. Duk da cewa a wajen ubangiji warin bakin mai azumi kamshi ne a wajen ubangiji. Kenan yin asuwaki yana da amfani lokacin da mutum yake azumi. Magana na gaba da zan yi shine yayin da mutum yake azumi, in dai har ka san akwai wani nau'in abinci da kake ci ya lalata ma ciki ko ya ruɗa ma ciki misali, so gaskiya zan baka shawara ko zan ba mu shawara cewa yayin da ake yin azumi mu guji cin abin da mun san akwai abin da yake yana da daɗi kuma yana abin kwaɗayi ne, amma in ka ce yana ɓata ma ciki, to gaskiya ka yi haƙuri, saboda yin kamar yadda na faɗa, yin zawayi da azumi gaskiya ba ƙaramin challenge ba ne ba, domin za ka ga mutum ya zuzure gaba ɗaya, wanda kuma haka ba daɗi. So in dai akwai wani abu da ka san kana ci ko abinci wanda ka san yana lalata ma ciki ko kika san yana lalata miki ciki, so kawai a gani na a yi haƙuri. Insha Allahu in dai aka yi haka za a samu ɗan tagomashin wa'yansu abubuwa a lafiyance. Kuma ina fata Allah ubangiji ya karɓa mana ibadar mu. Kowa da ya sani kula da lafiya ya zama dole, domin da lafiya ake azumi, ake duk wata ibada. Ina muku fatan alkhairi, naku Karat, sai an jima.